ci ademu se ajima a sun koje kaga ko yanzu dai hakan ga cikin mutane ai acin acin dai nake cikin mutane inda kana shiga mutane wai am wace ya Allah ka shine mun fara kai zauna da ni da ko sai na sai maka magana bismillah Allah wai wani sawa ku sun zama cikin mutane mutane na ga ko aika ni a kira ku sai a ci an iske ka zauna da ban kaman mai ko shi duk mai ko yana shiga mutane yanzu ke kanwa ko an ce miki ban shiga cikin mutane ke kina yadda yanzu kanwa duk dai mutanen garin ga in yanzu an ka ta yaba nan suna ni aka cewa golokoza na suna in an ka ta hadar man arme kowa ba dar mama arme sai an ce ina mallan golobo ranan ina nan ne an zaka an ka aiko ana kira na to ba dar mai arman ta ba kai wai shi ko wanga arman namu ai da za a yi ne da yake an ce tunda ni an go nike ba a kira na in yi dar mai arme sai dai in an ka fadi in tofa an ka koyi ni a jadanin karmashi tunda ni ni fara ci ubangiji Allah ya ba mu zama lahiya mutane sun ka ce amin goloko sannan kuma ke ni ba wai in shiga cikin mutane in yi zamna ba duk da tahiya ne kai sai ki ga mutane wata rana ma ni iska wani mai kidi yana kidi wa da abin nan da aka kidi ya kan ga mai zuwan sai yana ta waka tai sai ni koma gehe ne sai ni kama amshi ni kai mai sai ni tau daban daga nan ko mutane ruwan kudi har da shi da waɗanda ya samu sai ya bani kari duka sai zan ni amshi hagen an ka abin ga to tun daga lokacin nan nace in dai harka ta kuke min in harka ta kuke min to na san wanda ni kai sai in bide ki mu tahi mu shirya waƙoƙin mu mu abin ga tunda yanzu hakan ga in yanzu an ka ce mu shirya waka mu shirya ma wasu waka ke ga dai muna samu doki ke ga dai muna samu mota ke ga dai muna samu damma ke ga dai ina samun wata kurkiya in ƙara arme wa ga ni in mun ka tahi in yanzu mun ka tahi mun ka ce yawon kidi muka yi da ni da ke kidi kai golo kidi ka iya to kika ganin ban iya ba ne baka iya kidin da aka babu waɗanda kaya ba to di ba ita dai kuma ɗakin duniya na hishe ki ita matsawar da duk mun kayo kiɗi ban samu mota ba da doki da damma kashin wa a ba mu kashin kuɗi ba wala ana yi min kashin kuɗi ƙarshen da yare su yi muna a turu da me da ƙasa a wallah sai dai kashin kuɗi kuma in kai aza abin gani kai ko yanzu ai ke san kalangun ɗan ta manga yana nan ɗakin ga da ya ɗumko shi rannan ya aje shi na ce kawo in gani to da ya san makiɗi nike ba gaya ba ne da shi ba gaya nan ne a wasan makiɗi ba ne shi ɗan ta manga ba ni wa kai min kurkutu ba ne kan ba san fara kiɗi ba ta hanyar armeki ke san irin daular da ni sha in don mutane masu ƙari waɗanda muka ƙara wa mu amsa da na faɗi ki amsa mai a gaishe ku sannun ku dai lahiya lau wani lahiya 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 baki na amma ban san su ba ba a shan ku a hakan ga ke kaushe hita wundi sai ka ce ba ɗiya mace ba ku zazzamna baki ai ba ko rahama na Ha ba ko rahama na wallahi shi ji mai rahama kai ina da kana don Allah ku tashi tashi don Allah ke ba ku ku maka sa mata mutane na ba to ni ba mijin mutane nike ba don Allah ku ba mu ri ma magana din da ni shin na ji a ku ita magana in na laya suke lahiya na ba ba ku ha Allah ha kana ji wallahi ko ya ta ni